Jama'a assalamu alaikum. Masu kallon fim ɗin ɗan majalisa muna masu baku haƙuri na kan cewar wannan asabar ɗin ba za mu samu damar ɗora muku fim ɗin ɗan majalisa ba sakamakon 'yan tangarɗa da muka samu ta na'ura. Mun yi bakin ƙoƙarinmu mu kawo muku episode 10 amma abin ya ci tira, to shi yasa muke mai baku haƙuri na kan cewar mun ɗan samu tangarɗa ne, amma cikin hukuncin Allah komai ya daidaita. In Allah da asabar mai zuwa za mu ci gaba da ɗora muku fim ɗin ɗan majalisa episode 10, 11, 12 har 13. Sannan kuma daga nan insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen, kuma in Allah da ba da jimawa ba za mu tafi season 2, shi ma za mu ci gaba da ɗora muku shi. Kar dai a gajiya a wannan tasha tamu Madobi Hausa TV, a je a yi mana subscribe, a yi mana like, sannan a yi mana sharing. Da zarar mun ɗora fim ɗin ɗan majalisa za ku gan shi a kan wayarku. Bayan haka kuma yau mun yi bakin ƙoƙarinmu na kan cewar ya za a yi ɗan majalisa yau Lahadi ɗin nan mu ɗora muku shi, amma abin ya ci tira. Shi yasa muke mai baku haƙuri masoyanmu masu bibiyar mu. Na gode daga naku Aliyu Salisu ɗan Kogo.